wani irin abu ne haka, lokacin a ziyarce mu har yanzu bai ba. Asubahi na yi ya haɗa kayan shi, yana gama wannan mafarkin ya kama kuka, asuba na yi zakara ya bashi sa'a, ya haɗo kayansa ya hau doki, bai zame ko ina ba sai Madina, bai je gidan kowa ba, bai gaisa da kowa ba sai kabarin manzon Allah. Ya je ya faɗi yayi kuka yayi kuka, ya gaida manzon Allah, ya gaida manzon Allah, ya gaida manzon Allah. Sannan ya shigo cikin gari, mutane kaman a haɗiye shi, ladanin manzon Allah ya dawo. Lokacin sallah yayi, a kira mana sallah Bilal. To sai dai wani ya zo ya ƙarasa kiran sallah, masu suma na yi, masu kuka na yi, shi ma ya faɗi ya suma. Ko ka gane ba, daraja ce da shi. Amma nan ga wasu mugaye sun zo sun ce wai ka ziyarci manzon Allah in ka jaji. A to na Allah ya sa ka je ne baka ziyarce shi ba? Ai ka bari sai ka ɗauki shawarar su, in ka zo mu kuma muka sauke ma lodi, sai ka ji musu Allah ya sa. Ka bari nan da ka ɗauki shawarar su, in ka zo mu kuma muka goge maka hadda. Sai ka ɗauki shawarar, sai ka yi musu Allah ya sa. Amma yanzu kai da baka ɗauka ba, ai in ko kai musu Allah ya sa, ai ba za ta bi su ba. An fahimta? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. سرية عبد الله بن رواحة، saƙon yaƙin da aka tura Abdullahi bin Rawaha a ƙarƙashin jagorancinsa. walamma qutila ka'abun waliyul yahudi ko wallal yahudu makanahu usayr ibn rizamin, lokacin da aka kashe ka'abu ibn rabi'in din can al-qurazi, ba mun yi maganar shi ba, to lokacin da aka kashe shi wallal yahudu makanahu usayr ibn rizam, sai yahudawa suka wato ɗora Usairu bin Rizam a bagiransa, ma'ana a maimakonsa. Fa arsala sallallahu alaihi wa sallama man yasta'limu lahu khabrahu, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aiki wanda zai je ya sano mishi labarin wannan shi kuma Usairu bin Rizam din. Fa ja'atu al-akhbar, sai labarai suka zo wa manzon Allah da annahu, da cewa qala li qaumihi, ya ce wa mutanansa sa'asna'u bi muhammadin ma lam yasna'u ahadun qabli, ce ku bari kawai zan wa manzon Allah abinda ba a taɓa mai irinsa ba. Ai kau Allah dai shi kiyaye. Malam an yi marasa mutunci can baya fa, an yi marasa mutunci. Ga wasu da kake ga suna rashin mutuncin su yanzu an cinye girkin rashin mutuncin, siɗin kwano suka zo suke, wallahi. An ji da kyau. Asiru ila Ghatfan, zan tafi wajen Banu Ghatfan da ke a Sham, fa ajma'uhum, in haɗa su, idan na haɗa su wuri guda, zan haɗa su li harbihi dan a zo a yaƙe shi. Wa sa'afi zalika, ya ci gaba da ƙoƙari akan haka. Fa arsala sallallahu alaihi wa sallama Abdullahi ibn Rawahata al-Khazraji, sai manzo Allah sallama ya aiki sayyidina Abdullahi bin Rawaha al-Khazraji, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Fi 30 min al-ansar, ya haɗa shi da mutum 30 daga cikin mutanen Madina. An ji ko? Listimalatihi, dan wato karkatar da shi wancan. Fa kharaju hatta qadimu Khaybar, har
sai suka fita har suka je Khaibar, garin Khaibar. Wa qalu li Asir, suka ce wa Asir, nahnu aminuna, mu amintattu ne, hatta na'rida alaika ma ji'na lahu, har sai mun bujiro maka da abin da muka zo domin sa, ma'ana har sai mun bujiro maka da abin da ya kawo mu, ba za mu yi maka komai ba har sai mun gaya maka abin da ke tafe da mu. Kenan ka natsu ka kwantar da hankalinka, za mu gaya maka abin da ke tafe da mu. Ƙala na'am, sai ya ce to, wali mithlu zalika, ya ce to ni ma haka, ba zan muku komai ba, na ba ku aminci har sai na bujiro muku da abin da ke tare da ni, yadda kuka ban aminci ni ma na ba ku aminci. Fa ajabuhu, su ma suka amsa masa. Thumma aradu alaihi, sannan sai suka bujiro masa da cewa an yuqaddima ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya gabata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yatruka ma azama alaihi min alharbi, ya kyala abin da ya ɗauko na himma da azamar yin yaƙi da ya ɗauko. Fayuwallihi rasulu sallallahu alaihi wasallama ala Khaibar, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya wakilta masa wato garin Khaibar. Faya'ishu ahluha bisalam, kaga shikenan sai mutan garin Khaibar su rayu rayuwa cikin aminci. Fa ajaba ila zalika, shikenan sai ya amsa wannan wato tayi. Wa kharaja fi 30 yahudiyan, ya fito tare da mutum 30 na Yahudawa. Kullu yahudiyin radifun li muslimin, kowane ba Yahude ɗaya yana tare da musulmi ƙwaya ɗaya. Wa bainama hum fi dariq, lokacin da suke a tsakar hanya ana tafiya, nadima Usairu ala maji'ihi, sai Usairu ɗin nan ibn Rizam kawai sai yayi nadamar wato zuwan shi wajen manzon Allah ɗin nan da za a yi. Kun gane kuwa? Shi Abdullahi bin Rawaha sai ya ce to abinda muke so da kai, ka gane, wato ka zo mu je wajen manzon Allah, ka kyale wato ƙudurinka na za ka yaƙe shi, a taro a zauna lafiya. Shi ko manzon Allah zai wakilta maka Khaibar ɗinka, dama kai ɗan nan ne a yi, to zai wakilta maka ita, shi kenan ka je, shi kenan ka ci gaba da ainihin shugabancinka. Tunda a baya ai an riga an yi yaƙin Khaibar ɗin, yanzu Khaibar tana ƙarƙashin tafin hannun juyawar musulunci, ce to annabi zai iya wakilta maka Khaibar a hannunka idan ka yadda. Kaga mutan garin sai su rayu cikin aminci, to sai ya ce to na ji na yadda. To ya fito da shi ma mutum 30, kowane mutum ɗaya tare da musulmi guda ɗaya. To an kamo hanya an taho, kuma kawai sai ya fara ma jin da na sanin ma shi da ya sani da bai amsa wannan wato tayi ba. Wa arada takhallusa mimma fa'ala bil gadari, wato sai yayi ƙoƙarin sabulewa, silalewa abin da ya aikata din bil gadari, amma ta hanyar wayo da dabara. Biman ammanuhu, ma'ana ta hanyar yaudaran waɗanda suka bashi amana, su ne Abdullahi bin Rawaha. Fa ahwa biyadihi ila saifi Abdullahi bin Rawahata, kawai sai ya miƙa hannunsa wajen takobin Abdullahi bin Rawaha. Fa qala lahu a gadaran ya adu wallah, sai Abdullahi bin Rawaha ya ce a yaudara za ka yi ya kai maƙiyin Allah. Thumma nazala wa darabahu bisayfi, kawai sai ya sauko daga kan dokinsa, kawai ya sare shi da takobi. Fa adaha ammata fakhizihi, aifa wato ya sharɓe mai kusan mafi yawancin cinyarsa, kusan gaba ɗayan cinyarsa ya yi balangunta. To ai an kwaso haka, a gaba an yi balangu ba da ta ma. Faƙala lahu
walam yalbis an halaka, ai bai wani daɗewa ba sosai, ƙarshe kawai ya ma dai mutu. Faƙamar muslimuna ala man ma'ahu min al-yahud, sai musulmai suka tsaya kan waɗanda ke tare da shi daga cikin yahudawa, faƙataluhum an akhirihim, suka kashe su gaba ɗayansu. Kasan shi ba yahudi har kullum maƙiyin Allah ne. Malam, ba ku san suwaye yahudawa ba, da a ce kun san suwaye yahudawa, wallahi da za ku gane yadda nake faɗa ɗin nan abin ya taƙaitu. Abin ya taƙaitu. Ko kun san cewa akwai lokacin da suka cutar da annabi Musa da cewar wai abin da ya sa baya son yin wanka wajen mutane ai gwaiwa gare shi bai san a gani. Ba su da mutunci ana karanta maka. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana indallahi wajiha. Allah ya ce ya ku mu'minai, kada ku kasance sabon annabi kenan, kar ku kasance kamar waɗanda suka rinka cutar da annabi Musa. Ai an cutar da shi da wannan kalmar tsakani da Allah. Fabarra'ahu Allahu mimma qalu, Allah ya kubutar da shi daga abin da suke fara. Wa kana indallahi wajiha, Allah ya ce annabi Musa ya kasance mai alfarma ne wajen Allah. Mai alfarma ne wajen Allah. Dama a inda suke, a inda abin ya faru, kogi ne inda in mutum zai yi wanka zai je kawai ya yi wanka. To annabi Musa baya yin wanka tare da jama'a, sai ya saka ya haka. Kuma shi annabi Musa baya yin tsirara in zai yi wanka, sai ya bar ɗan gajeren wando haka a jikinsa sannan sai ya yi wanka. To wannan ɗan gajeren wandon da yake bari a jikinsa, ya ajiye rigarsa, duk da riwayar wasu sun ce ita wannan riwayar tana da rauni. Ya ajiye rigarsa akan wani dutse, kawai shi kenan dutsen sai ya zanzara sai ya cikin ruwa. Dutsen ya ta tafiya ya ta tafiya ya ta tafiya, bai tsaya ko ina ba sai wajen inda kowa da kowa yake wanka. Nabi Musa daga shi sai gajeren wando. A fahimta? To da ya zo wajen daga shi sai gajeren wando, sannan dutsen ya tsaya ya ɗauki rigarsa ya riƙe. Da ya ɗauki rigarsa ya riƙe, sannan ne mutane suka yadda ba waccan abin da suke zargin annabi Musa da shi bane yasa baya wanka cikin jama'a. A'a, shi mai kunya ne, shi mutumin kirki ne. Ai idan mutumin kirki ya kai mutumin kirki, abinci ma bai cika yadda yana ci a titi. Ko ba gane ba? Bai cika yadda yana ci a titi ba. Sai suka ga bayan haka ne ai duk cikin mu ba wanda ya kai annabi Musa kyan jiki da kyan fata, kuma haka ne. Duk annabawan Allah sun fi kowa kyau a zamaninsu. Kowane annabi ka ji Allah ya aiko, kaf a lokacin ba kyakkyawa kamar sa. Kyau na halitta kawai, banda kyawun gida da dangi, da kyawun tsatso da asali, banda kyawun hali da kyawun ɗabi'a, duk banda wannan. A kyan fata kawai da kyan sura da halitta, ba wanda ya kai shi kyau duk cikinsu. Yahudu mutanen banza ne, Yahudu mutanen banza ne. Allah bai mutanen banza a doron duniya sama da Yahudawa ba. Adawa, Samudawa duk an yi su ko? Ba su kai Yahudawa rashin mutunci ba. Ba su kai Yahudawa rashin mutunci ba. An fahimta? Don haka kawai suka karkashe su gaba ɗayansu. Wa hadhihi aqibatul gadar. Malai yace to wannan shine sakamako ko kuma ƙarshen ha'inci da yaudara. Qissatu ukkal wa urainatu ko wa urainata. Qissar ukkal da uraina. Qadima ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shawwal jama'atun min ukkal wa uraina. Wasu jama'a daga ukkal da uraina sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin watan shawwal. Tunda ai wancan abubuwan da aka yi an yi shi a sha'aban ko? Yanzu kuma ga mu a shawwal tunda an tsallake ramadan.
fa'azharul islama suka bayyana musulunci ƙarara wa baya'u rasulullahi sallallahu alaihi wasallama suka kuma yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya'a wa kanu siqaman sun kasance wato ba su da lafiya marasa lafiya ne musfarratan alwanuhum duka yanayin su duk yayi jajawur kalar fatar su duk tayi jajawur an gane ko ka ce tayi yalo azimatan budunuhum cikkunan su manya falam yuwafiquhum hawa'ul madina kuma iskar madina ma bata anshe su ba sai suka ƙara samuwa da rashin lafiya fa'amara lahum sallallahu alaihi wasallama bi zaudin min al-ibli ma'aha ra'in sai annabi yayi umarni wa'innan mutanen a ba su zaudi an san zaudi a san zaudi ba kamar ka ce raƙumi biyar ƙirgen biyar shine zaudi sai annabi ya ba su raƙuma zaudi ana kamar ka ce garken raƙumi ma'aha ra'in tare da su akwai mai kiwon su ya haɗa su da shi wa amarahum bil huqi biha ya umarce su da su haɗu da wa'innan su je su kaɗa fi mar'aha a can wajen wato kiwon su a gaya wa mai kiwon su ya ba su wa'innan raƙuma sannan ba ruwansa fa malam kyauta ta isa da ƙasaita malam haka zaka ga yayi ta a banza duniya in ta tashi zuwa gaban manzo Allah zuwa take yi a gurfane kuma haka za a zo a bayar da ita ko kallonta ba a yi ko kallonta ba a yi to an gane ko fi mar'aha liyashrabu min albaniha wa abwaliha dan su rinka shan nonon raƙuman da kuma fitsarin raƙuman ai ka san shi fitsarin raƙumi magani yake yana magunguna da yawa har da maganin tsinka a ciki fitsarin raƙumi ba yasa shi raƙumi complete ɗinsa ba abin da za ka yadda idan aljani ya musa ya ƙi fita daga jikin mutum a samu kashin raƙumi a yi hayaƙi da shi duk gaddama aljaninsa ya tafi ko daga bamu da triangle aka turo shi ma'ana ko umarni aka bashi daga sama kenan ko bamu da triangle kai ga san bamu da triangle ayya kai ka san bamu da triangle baka sani ba kai fadar shedan ce amma a cikin ruwa take ba gashi nan ana bautar ta ba masu addinin bautar shedan za ka ga an yi triangle haka ana ba mu da ke malam ana tsokanan Allah a duniyar nan kaji wallahi tallahi wallahi arzikinsa ne kawai ake daddaga wasu abubuwan ake daddaga wata kafa fa fa'alu a ƙwarai kuwa daga sai suka je sai suka aikata hakan kawai walamma tamma shifa'uhum lokacin da warakar su ta cika an gane jazul ihsana kufran matsalar kenan sai suka saka da kyautatawar da annabi ya musu sai suka saka mishi da butulci faqatalur ra'i suka kashe makiyayin wa mathalu bihi suka yi mishi musula an san kisan musula ko kisan musula shine a kashe mutum a kuma cicciri wasu abubuwa na jikinsa kamar shekaru kusan 17 ko 15 da aka yi wancan waƙi'an na dogon dawa da barayi suka shiga cikin masallaci suka yi kaza shi kuma sarkin garin suka kama shi bayan sun kashe shi suka ciri wani abubuwa na sassan jikinsa
nan shi ake kira musla. To sai suka yi mishi musla, wastaqul ibla suka kore raƙuman. Falamma balaga zalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wato wannan labari ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, arsala wara'ahum kurzabna jabirin al-fihri, sai annabi ya aika musu da wani sahabi da ake ce mishi kurz ibn jabir al-fihri fi 20 farisan, tare da mutum 20 mahaya. Falahiqu bihim, suka haɗu da su, wa qabadu ala jami'ihim, gaba ɗaya suka kama su. Walamma ji'a bihim ila al-madinati, lokacin da aka zo da su Madina, amara sallallahu alaihi wa sallama an yumathila bihim kama mathalu birra'i, sai annabi yayi umarni a je su ma a yi musu kisan musla, kamar yadda suka yi wancan bawan Allah makiyayin can musla. Faqudi'at aidihim wa arjuluhum, aka yayyanke kafafunsu da hannayensu, an gane ko. Wasummirat a ayunuhum, aka kuma tsitsire idanunsu. Wa alqaw bil harrati hatta matu, aka wurgar da su a sahara, tsananin zafin rana har suka mutu a nan. Fa haka za ya kunu jaza'ul kha'ini, to haka sakamakon mai ha'inci yake kasancewa. Allazina la yuntazaru minhum salah, waɗanda ba za a tsaya jiran wai sai an kawo makami sannan a yi musu aiki ba. Wa amalu ha'ula'i sharirina, kaga aikin irin wa'innan ashararan mutane, mimma ya dullu ala fasadil asli, yana nuni, yana daga abin da ke nuni cewa duk inda suka fito ‘yan haram ne ba ‘yan halal ba ne. Shi ne fasadul asli, ɓacin tsatso. A gane ya yi ko? Ai malam, in dai kai wa ɗan halak abu ko a ɓarayi ‘yan fashi, in dai wannan ɗan halal ne, ɗan aure ne a cikinsu, aka samu duk sai ya fi su kyawun hali. Ai ga natse da kyau, wasu za ga an kai kuɗin wanda aka ɗauka, kuma sun kashe wanda suka kama ɗin. Ko ka gane ba? To yana nuni zuwa cewa su ‘ya'yan zina ne. Ko ku gane ba? Ko ku a'a su ce a to ai wannan kuɗin na kaza aka bamu, shi wanda ya kawo kuɗin shi ma mun rike shi. Duk wanda yana nuni zuwa ba ‘ya'yan aure ba ne. Ɗan aure in an bashi saki sai. Ko gane ba? To kuma yanzu ku zo ba ku da lafiya, fatar ku duk ta yalo, cikin ku ya kumbura yayi dam, alamu hanta ke damun ku. Har gobe nonon raƙumi yana maganin ciwon hanta, har gobe nonon raƙumi yana maganin ciwon hanta, har gobe. To shi kenan yanzu kai kawai sai a zo a ce kawai saboda girman Allah, mutumin da ya ba ku magani, ga nono nan ku tatsa ku kuma sha fitsarin, duk gashi an ba ku a mutunce, ko da bai ba ku kalmar shahada ba, ai bai cancanci ku kashe mishi makiyayi ba. Ƙarshe kawai sai suka kashe shi. Ai shi fusatar wato wancan cin amanan ya sa yi wannan. Da suka tafi suka ce mun kika musuluncin, an kika sha na ba ruwan shi da su. Amma kuma sai ku kashe mutum, kisan bai ishe ku ba, sai kun yi abu na rashin imani. To wannan ce annabi yake adawa da ita, kuma baya bari sai kuma ya ɗau mataki, bai yafewa. Kisa majoritin yaƙe-yaƙen manzon Allah zalunci ya je rama. Ƙwarai da gaske, zalunci ya je ramawa. Ulum Shehu yana bayanin wuraren da ya je, ke faɗa in je guri kaza, in je wuri kaza, babu abin da ke tare da ni illa la ilaha illallah, ban shiga wurin da niyyar yaƙi ba. Yace li annan nabiyyal hashimi dahara magaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma yace domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma kansa ai bai yi yaƙi ba da sunan zalunci,
bala bari dai sadda udwanan ya kange wato gaba ne, ya kange sharrin abokan gaba ne, warar da dalala kuma ya tunkuɗe ɓata. Shi abin da ya zo ya yi kenan. A ya za kawai ya afka mutane ya ci gaba da kashe su. Ko ba mu gane ba. To, don haka annabi ya sa aka yi musu wannan. Wa amalu ha'ula'i sharirain mimma yadullu ala fasadil asl. Aikin wa'innan ashararan mutanen yana daga abin da ke nuni zuwa ɓacin asalinsu, lallai su duk inda suka fito ba 'ya'yan halal ba ne. Wallu'umul ashira da kuma zargin tsatso, zargin dangi, zargin asali. Ma'ana duk inda suka fito 'yan zina ne, 'ya'yan zina ne su. Wa qad naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da zalika anil muslati. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wannan sai ya hana yin musula ga duk wanda za a kashe, a daina yin musula. Da musula yana ƙara ƙasar da zuciya. Ƙwarai da gaske. Malam, in baka taɓa ganin kan mutum ba, sai ka tugo maka shi a ce ungwarke sai hankalinka ya tashi. Saboda dai da kake kallon kawunan mu ɗan daidai a jikin mu ko, to duk wanda aka ciro kan shi, daga kan shi ƙato ne fa. Zaka ga ashe ƙaton abu ne. Duk wata gaba ta jikinka idan aka ciro ta aka rabo da ita daga jikinka, zaka ga ta ashe ƙatuwa ce ba ai ƙarama ba ce. Ko ba gane ba, sannan zaka ji tun da kake baka taɓa ɗaga abu mai nauyin wannan gaɓar ba, zaka ji tana da nauyi sosai. Wani haka zaka ga dan rashin imani, yanzu wani ƙauye can shekarun da suka gabata, mai garin aka ce suka kama suka ɗaɗɗaure, kawai suka haɗa wuta, sai da ya ɗige ta su a wuta. Haka yanzu wannan ɗan halak ɗan aure zai wannan? Ai ba zai yiwu ba, ne in an kwana dubu ana gaya min ga uwar shi ga uban shi na yadda. Dama ba wanda ya biyo in dararo ya faɗo, haihuwar shi aka yi ko? Amma a ce aure kuma suka yi suka haife shi, to kuma nan ne fa ban yadda ba. Ko da a lokacin da auren su a tare da su sai suka haife shi, to ban yadda hanyar da aka bi aka same shi halattacciya hanya ba ce. Wannan ne shi ne kawai shi na rige. Ko rashin mutuncin da kana kallo ka san ɗan halali ba zai yi shi ba. Allah ya kiyashe mu. Sai mu tsaya a nan ko? Alhamdulillah, Allahumma allimna ma yanfa'una, wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.